الأول حديثي ندى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la'anallahu man la'ana walidayhi Allah ya tsine wa mai zagin iyayensa rawahu zahabi. الحديث الثاني حديث نبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله ديرا da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce la da kullum jannata ba zai shiga aljanna ba a umme saba iyayensa wala mudin kabri mai da magiya ba zai shiga aljanna rawal nisa'i wa Ahmad. الحديث الثالث حديث نأكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله ديرا da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la da kulul jannata ba zai shiga aljanna ba bakilun mai roba wala mannan da mai gori rawahu zahabi. Hadisin rabi'u hadisi na hudu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la da kulul jannata ba zai shiga aljanna ba qati'ur rahim me yanke zumunta rawahu al-bukhari wa muslim. الحديث الرابع الحديث الخامس حديث نبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce nan ma'ala da kullu jannata ba zai shiga aljanna ba nan ma mun annamimi rawal bukhari wa muslim. الحديث السادس حديث نشدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la da kullu jannata ba zai shiga aljanna ba jasadin gudiya bil haramin jikin da aka gina shi da harami rawahu turmudi wa ibn hibbana. Hadisi sabi'u hadisi na bakwai qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la da kullu jannata illa nazifun ba wanda zai shiga aljanna shi mai tsafta rawahu dailami. الحديث الثامن حديث نتقص قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله إيرا أمنشن الله سكار تبتا أغره ياتي لا لكل الجنة إلا سن أقل إيبا وند ذي شغال الجنة هي ميكاو نبي رواه العلي بن أبي طالب. الحديث التاسع حديث نترى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله إيرا أمنشن الله سكار تبتا أغره ياتي لا لكل الجنة illa rahimun ba wanda zai shiga aljanna sai wanda Allah ya yi wa rahama rawahu al-bayhaqi. Al-hadith al-ashiru hadisi na goma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare yatin la wali liman la ya'lamu qarun azaba ya wajib ga wanda bai sani ba rawal abu na'im. الحديث الهادي عشر حديث نقوم شاد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare ya ce wailul liman alima summa la ya'lam qarin adaba ya wajaba don sani bai aiki da shi ba rawal ali bin abi rawal abu na'im. الحديث الثاني عشر حديث نقوم شابي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce birru aba akun tabirukum abna akun ku bi yayanku sai yayanku su bi rawahul hakim. Al-hadithu salisu ashara hadisi na 13 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce sababul muslim su zagin musulmi fasikanci ne rawahul bukhari wa muslim. Al-hadithu rabi ashara hadisi na 14 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce al-muslimu akul musulmi dan uwan musulmi ne la zulmu kada ka tuce shi rawal muslim. Al-hadith al-khamis ashara hadisi na 15 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce wala tabagazu kada ku biyayya rawahu muslim. Al-hadith sadis ashara hadisi na 16 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ittaqillaha haisu ma kunta ka ji tsoron Allah a duk inda ka rawahu tirmidhi.
الحديث السابع عشر حديث نقوم شابك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دم الله إرادة أبنتم الله سقار تبتا أغريات اتق الله وحيث ما قلت من لم يسأل الله وان بايا روكان الله يغضب عليه ينا فشي رواه البخاري. الحديث الثامن عشر حديث نقوم شاتك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دم الله إرادة أبنتم الله سقار tabbata a gare shi ya ce man tabassaka da sunna duk wanda ya riko da sunna ta da kalal janna zai shiga aljanna rawahu darul qudni. الحديث التاسع عشر حديث نقوم شاترا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce la ta'kul bishmani kada ka ci da hannun hagu fa inna shaydani ya kul bishmani domin shaydan ne yake ci da hannun hagu rawahu ibn majah. الحديث الحادي عشر الحديث العشرون حديث نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دم الله إراد أمنتم الله سكار تبتا أغريات لا شربن أحدكم منكم قائما kada ɗayan ku ya da takalmi wari ɗaya kada ɗayan ku ya sha abin sha ɗaya rawahul bukhari. الحديث الحادي والعشرون حديثنا 21 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دم الله ديرا دامنتن الله سكارة تبتا أغريشياتي لا يمشي أحدكم فينا عن الواحد كانت أنكو يتبيع تاكلمي وارد رواه البخاري ومسلم. الحديث الثاني عشر والعشرون حديثنا 22 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دم الله ديرا دامنتن الله سكارة tabbata a gare shi ya ce idan ta'ala ahadukum idan ɗayan ku zai sa takalmi fal yabda bil yamini to ya fara da damar sa wai idan na zafa fal yabda bil shimali idan zai cire da hagun din al-bukhari wa muslim. الحديث الثالث عشر الحديث الثالث والعشرون حديثنا 22 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce man ni da kallon janna duk wanda ya min da'a zai duk wanda ya min biyayya zai shiga aljanna rawahul bukhari wa muslim. الحديث الرابع والعشرون حديثنا 24 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce salatul jama'ati yin sallah a cikin jama'a tabdul min salatul fardhi tana da fifiko akan sallar da kai kadai da 27 daraja tana da darajoji 27 rawahu al-bukhari wa muslim. الحديث الخامس والعشرون حديثنا 25 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce abdul amani mafi soyuwar aiki a wajen Allah as-salatu fi waqtiha yin sallah akan lokaci rawahu tirmidhi. الحديث السادس والعشرون حديثنا 26 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce mastaraka salata duk wanda ya bar sallah fala dina lahu haqiqa ya bar addininsa rawul dailami. الحديث السابع والعشرون حديثنا 27 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله ذيرا da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la tadkhulu al-mala'ikatu baytan fihi kalbun wala sura mala'iku ba sa shiga gidan da yake da kare ko hoto rawahu al-bukhari wa muslim. الحديث الثامن والعشرون حديثنا 28 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce khaliqun nasa kuma amalanci mutane da kulkin hasani da ma'amala mai kyau. الحديث السادس عشر الحديث التاسع والعشرون حديثنا 23 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce wasalatakum man kana kaka da ha'inci wala takum man kana kaka da ha'inci wanda ya ha'ince ka rawal wannan ba
الحديث الثلاثون حديثي نتلاتين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله ديرا دامنتم الله سكارة تبتا أغريشياتي تهادو تهابو ويكي وتاكسو جونانكو رواه الابن السايكل. الحديث الهادي وثلاثون حديثي نتلاتين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله ديرا دامنتم الله سكارة تبتا أغريشياتي la yumin ahadukum imanin ɗayan ku bai cika ba hatta hibbul akili har sai ya so dan uwansa ma hibbun nafsi abin da yake so kansa rawahul bukhari wa muslim. al hadisi sani wa salasuna hadisi na 22 na 32 qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce la man lam yarhamillah wanda ba wallam yarhamillah man lam yarhamillah wanda ba ya tausaya mutane la yarhamillah Allah ba zai tausaya masa ba rawahul bukhari wa muslim. الحديث الثالث والثلاثون حديثي نتلاتين دعوكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما الله بيرد أمينتم الله سكارة تبتا أغريشياتي ما رحمة ولو ذبياتا داريت ينكو ذي توسيا كودا أبين ينكاني رحمه الله يوم القيامة الله ذي توسيا مسلا نرى القيامة رواه البخاري. الحديث الرابع وثلاثون حديثي نتلاتين دعوكو قال رسول الله صلى الله alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi rawahul bukhari wa salasuna hadisi na 35 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce akrumul ulama ku girmama malaman ku fa innahu warasatul anbiya'i domin su magadan annabawa ne fa man akramahu idan kuka girmama su faqad azalla faqad akrama Allah wa rasulahu kamar kun girmama Allah da manzon sa rawahu kadib. الحديث السادس وثلاثون حديثي نتلاتين دشدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce falyanzura ahadukum mai yukalilu ɗayan ku yayi duba da wa zai yi abota rawahu abu dauda. wata hadisi sabi'u wasalasuna hadisi na 37 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mandan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce zayyinul madasikum mis salati alayya ku gabata gurin zaman ku da yi mini salati fa inna salatukum min alayya idan kuka yi mini salati nurul lakum yawmal qiyama haske ne a gare ku ranar alqiyama rawahul hakim. الحديث الثامن وثلاثون حديثي نتلاتين دتقوس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce idan kama ahadukum min majalisi idan dayan ku ya tashi daga wajen zamansa sun maraja ilai sannan ya dawo zuwa gare shi fa huwa haku bihi shi ya fi cancanta da shi rawahul bukhari. الحديث التاسع وثلاثون حديثي نتلاتين دترا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la yahillu imri'in muslimi baya halatta ga musulmi har yanzu da ila jawbi baiti yayi duba zuwa wani gida hatta ya stazana har sai ya nemi izini ga al-bukhari. الحديث الأربعون حديثنا 40 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce يسلم الخير على الخير كرمي شيء وبابا سلم والقليل على السبيل والماشي على القائم متفيا غسه زي ونذر سلم والقليل على السكيل وما كدن سوداس يوم سيا وسلم رواه البخاري ومسلم. الحديث الهادي والأربعون حديثنا 41 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله ديرا دامن
amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ayatul munafiqu salata alamomin munafiki guda uku ne idza halasa kadaba idan yayi zance sai yayi ƙarya wa idza wa'ada akalafa idan aka bashi amana sai ya ci idan yayi alƙawari da shi ya saba wa idan tu'minu kana idan aka bashi amana sai ya ci rawahul bukhari wa muslim الحديث الثاني والأربعون حديثنا 42 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce man ta'allama al-Qur'ana lid-dunya man ta'allama al-ilma wanda ya koyi wani ilimi walan ya amali bihi fi shi kuma bai yi aiki da shi ba hasharaballahu alaihi al-janna asharaballahu yawmal qiyama Allah zai hukunta shi Allah zai tashe shi ranar al-qiyama amama kawo rawal bukhari الحديث الثالث والأربعون حديثنا 43 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce kula da kullum man haza fi ɗaribin musulmi duk wanda ya kawar da abin cutarwa daga hanyar musulmi kutuba lahu hasana da a rubuta masa kyakkyawa walam da kubtahu hasana idan aka rubuta masa kyakkyawa halakal aljanna zai shiga aljanna rawahul الحديث الرابع والأربعون حديثنا 44 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عندن الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce man sutura musulman duk wanda ya suturta dan uwansa musulmi sutura wallahu fi dunya wal akhirah Allah zai suturta shi duniya da lahira rawahu muslim الحديث الخامس والأربعون حديثنا 45 قال رسول الله صلى الله alaihi wasallam mandan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce la da kulil jannata ba zai shiga aljanna ba man kana fi qalbihi mutukana zarratin min kibr wanda ce daidai da ƙwayar zarra na girman kai a zuciyarsa rawahul bukhari al-hadith sadis wal shida qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man dan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce man ayyala aka bi zambi wanda ya aibata dan uwansa da wani turmudi الحديث السابع والأربعون حديثنا 47 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la'ana Allahu al-mar'ata talbisu libusatar Allah ya la'anci macen da take sa kayan maza wa rajul yalbisu libusatal mar'atin da namijin da yake sa kayan mata rawahu Abu Dawud wa Nasa'i al-hadith as-samin wal-arba'una hadithina 48 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce man ta'allama al-Qur'ana lid-dunya wanda ya koyi al-Qur'ani domin duniya wa zinataha da qawatta harrama Allahu alaihi al-janna Allah ya haramta masa shiga aljanna rawahu ibn الحديث التاسع والأربعون حديثنا 49 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دان الله tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya man sa'alan nasa takassaran duk wanda yake roƙon mutane abin hannunsa fa inna ma yas'al jamra kamar yana roƙon gabrashin wuta bal yastagir ko ya dagaita aw yastaksir ko ya ci gaba rawahu bukhari al-hadith al-kamsuna hadisi na 50 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ya ce dalabul halal wajib neman halal wajibi ne ala kulli musulmi akan kowane musulmi ra dailami